Barkanku da zuwa tashar Alkhairat TV, da fatan za ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa da like. Aminu J. Town ya yi fitowar ƙarshe cikin shiga ta kamala wacce ba a saba ganin irin wannan shigar tare da shi ba, inda ya yi baya-baya da 'yan Kannywood da 'yan Hausa fim gaba ɗaya tare da tura musu zazzafan saƙo da yin gwanjon studio ɗinsa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na ku mai magana Aminu J. Tamboy, shugaban masu yaƙi da inganta Lititi College, makarantar da ba a gama sai wanda Allah ya cire. Makarantar da ba a gama ta da kyakkyawan sakamako. To mu muna godiya wa Allah saboda mun san ya cire mu a cikin ta, kuma mun fita da kyakkyawan sakamako tunda har Allah ya ganar da mu kafin mu koma gare sa. Alhamdulillah. Ku kuma masu blocking dina da masu gani na a hanya ana shashsha mun kanshi, da wanda na kira a waya haka ji ana jetan ka ƙara kiran mu saboda ka ci mana mutunci. To yau dai ina da iyayen gida da manyan mutane da suka ringa kira na suka ce maganar da kake faɗa gaskiya amma ka daina ashar. Insha Allah kuma na daina. Duk da wata ran kwacewa take saboda sabo da yi. Alhamdulillah. Abin da ba ku gane ba shi da shi faɗan ganta Lititi College. Idan ka ɗauko shi ka saka shi a mizanin addinin musulunci, zaka ga an ka daina kula shi ma kana iya samun lada a wajen Allah, saboda ka daina kula wani fasiki ne, mutumin da bai da wani amfanin da zai maka a rayuwarka. Akwai tsinannun mutanen da an ka fita a rayuwarsu ma yayi kaga budi da ci gaba na rayuwa saboda tsabar zunubin da suke aikatawa, Allah yana fushi da su. Wai dan ganta Lititi College ne wai zai ganka yana wani shama kanshi wai shi jarumi. Kai ƙarya ne, wallahi ba jarumai bane, yan daudi ne. Kun san waye jarumi? Shine mutumin da yake iya tirsasa zuciyar shi da bar saban Allah ko da yana so ko baya so, ko gangan jikin shi na so ya tirsasa zuciyar shi ya juya ta ko tana so ko ba ta so. Haka Annabi Muhammad ya ce jarumi kenan, amma ku yan daudi ne ba jarumai bane. Ƙarya ne. Sai sa dan ganta Lititi College ma ka ci durin uwarsa, ba wani jarumi a cikin su, duk yan daudi ne. Ƙarya ne. Sannan ni ko tantama ma nake ana karɓar sallan su ko ba a karɓa, saboda mu mun san da hadisi ingantacce aka ce wai duk wanda yake sallah tana hana aikata alfasha. To ai ko inda ana karɓar sallah ku da ta hana ku aikata alfasha wallahi, amma tabbacin in kun yi hurgo muku ake, yasa an kun yi ma ba a karɓa, kuna ta aikata abin da kuke yi. Cikakken masoyin Annabi Muhammad shine mutumin da yake koyi da koyarwarsa, mutumin da yake hani da haninsa, amma kullun abin da Annabi ya ce a yi ba shi ake ba. Annabi ya ce a bar kaza, kun je kun aikata, ana fara magana ya kaga mutum ya fake. Mu ne cikakkun masoyan Annabi Muhammadu. Allah ya kai mu lahira lafiya. Allah ya kai mu lahira lafiya. Na rantse da Allah. To jama'a mu dai mun bar wannan layin. Magana na gaba shine duk wanda ya san ni ya san ina da studio. Studio na ne ba wani ya bude min ba, da kuɗi na bude da na samu a ganta Lititi College. Jama'a studio na sa shi a kasuwa zan siyar. Duk wanda zai siya in ya san ni ya same ni, in kana da namba na ka kira ni. Idan kuma zaka iya min DM ka mun magana, kowa ya sani. Duk wanda yake bibiya na ya shiga cikin page ina zai ga studio. Studio ne da na kashe kuɗin da ya kai miliyan 8 a ciki. Amma ni ko miliyan 3 na samu, wallahi zan sayar da shi saboda ina so in je in ci halak, in je gaban Allah da kyakkyawan niyyar cewa na so Annabi Muhammad na bi koyarwarsa, sannan na ci halak, saboda Allah ya ce duk wanda ya gina jikin shi da haram ba zai sa shi a cikin gidan aljanna ba.